Sakallanmu barkamu da warhaka barkamu da wannan lokaci shirin nan ne na hannu daya wanda masu iya magana kan ce ba ya dauka a kuma yau Allah subhanahu wataala ya kawo mu a kasuwar Central Market inda zamu tattauna da shugabannin kungiyar yan kasuwa na jihar Katsina ba tare da bata lokaci ba yau mu gani yadda shirin zai kankare To kamar yadda muka yi muku alƙawari zamu tattauna da kungiyar yan kasuwa ta jihar Katsina baki daya ba tare da bata lokaci ba masu kallon mu ku biyo mu ku ji shin yaya zamu tattauna tamu za ta kare to masu kallon mu kamar yadda kuke gani ga mu tare da shugaban kungiyar yan kasuwa ta jihar Katsina baki daya mu so mu ji sunanka da kuma dan takaitaccen tarihinka ni sunana Mujtar Balaniska an haife ni a unguwar Gafai na yi karatu na gwamnati na yi primary a Gafai primary school na yi secondary a ATC kuma in ce RTP teachers college da ke nan Katsina a lokacin aje FCE Katsina that is part cut aje dai FCE daga nan dai Allah bai sa na sake cewa to malam Mujtafa bismillah sai ko da yake tun lokacin ina karatu ina dan taba kasuwanci haka lokacin da Allah ya sa na gama nasibi duna na zo na fara aiki da Ministry of Education banki wata bakwai ba zuwa takwas na aji aiki na ci gaba da kudin kasuwanci Allah ya sanya yau na yi a matsayin shugabannin kasuwanci na jihar Katsina to malam Mujtafa kamar yadda kai mana dan takaitaccen bayani shin a wannan mulki da akai ko kuma wannan mukami da Allah ya kaka shin kaman daga wani lokaci zuwa wani lokaci ne akai wannan zabi haka kawo wannan lokacin to alhamdulillah farko dai ni nayi mataimakin shugaban yan kasuwa Madani Shot na Central Market wa nayi mataimakin shugaban yan kasuwa na jihar Katsina gaba daya kenan a lokacin nan mu muka kokari ganin cewa ana zaune haka nan a kasuwa babu wani abu da ake yi wanda ya shafi kungiya da shugabanci a lokacin nan Alhaji Ahmadu Gege shi ke shugabancin yan kasuwa na Central Market sai muka same shi muka nuna mishi cewa ya kamata a ce an farfado da kungiyar nan don ci gaban al'umma saboda muna ganin irin abubuwan da ke faruwa musamman a cikin nan Katsina Central Market za ka ga an samu matsala tsakanin kastoma da ɗan kasuwa amma sai kastoma ya je ya ɗauko ɗan sanda ko kuma shi ɗan kasuwa ya ɗauko ɗan sanda a ita da kuma so duk inda a wannan lokacin ita kungiyar tana yin abubuwan da ya kamata so duk da wannan abubuwan an samu sauƙi sai muka ga cewa to ya kamata mu je mu same shi a zauna a farfado da wannan kungiyar kuma Allah ya taimaka ya ba mu dama saboda yana ganin a lokacin shi ayyuka sun mishi yawa
ba mu dama muka kokari kuga cewa an farfado da mu a lokacin nan mun zo sai muka raba central market kashi biyar ko zuwa shi muka ce kowane bangare ya kawo mutum biyu kowane bangare suka zabe yau ba suka zabe mutum biyu so Allah da ikon shi mu tunda mu muka yi kokari ganin cewa abin da ya taba sai aka ce to ai ya kamata a ce mu muna ciki domin shi duk wanda yake da zulun na san abu to shi zai sanya misali a wani ci gaba amma idan kawai zuwa kai ka samu kanka cikin abin to baka san yadda yake to ba za ka rike abin yadda ya kamata ba so Allah ya taimaka a wannan lokaci da ni da Alhaji Habibu da Sani Bello da wasu daga ciki muka yi kokari muka samu muka shiga ciki amma a lokacin nan su ne zare ta zaɓo su aka daga su zaɓaɓɓi ne daga wuraren da suke wakilci muka yi amfani da wannan dama muka haɗa su tarsa a kansu alhamdulillah aka zo aka ƙaddamar da wannan kwamiti aka ba da lokaci na zaɓe so ka san yanayi na ƙungiya ko da yaushe 'yan kasuwa suna ta zowa suna maganganu a kan cewa dole sai an sauka saboda lokaci ya wuce nan wanda aka ba da lokaci amma mu abinda muke kallo cigaba muke kallo saboda hangenmu idan muka saki ƙungiya za ta lalace to aka yi ta dai tafiya aka yi ta tafiya har Allah ya kai mu wani lokaci wanda mun samu matsaloli a kasuwar na gobara lokacin da aka yi wannan gobara mutanen da ke zo mana jaje ƙungiyoyi da ke zo mana jaje sai suka ta ba mu shawara suka ga irin hubbasa da muka yi don taimaka ma waɗannan mutanen da suka yi wannan gobara suka samu iltilai ta wannan gobara ganin haka zuwa da gaskiyar magana a wannan lokacin mun tara ma mutanen nan wajen kusan naira miliyan goma ne ko wajen kusan naira miliyan goma sha wani abu an tara musu kuma muka babba su aka taimaka musu sannan kuma gwamnati ta taimaka musu gwamnatin muka tsaye kuma ta gina musu wuraren su a jagorancin mai zare a lokacin so na baro ma magana lokacin da aka zauna ana kokarin a kafa kwamitin sai aka ce to ya kamata a ce wani ya buɗe baki sai ya ce ni ya kamata zama shugaba a wannan lokaci da kuka asasa a wurin muka asasa sai na ce a'a ni in za ku bi shawara ta ina so zaɓa muku shugaba suka ce to a ba mai zare saboda mai zare ko ba komai yana da kokari ina kallon yadda yake kokari akan ƙungiyoyi da sauransu ta zance zai iya rike kuɗi da kuma kun tashi ba da sakatare ba a lajabi komai da shi muka yi wajen rubuce-rubuce ya san komai ya san komai sai aka ce tukai an baka mataimaki sai na ce to alhamdulillah na hawa to haka muka yi ta tafiya aka zo aka samu wannan matsala ta gobara muka yi tsaye akan wannan abu to cikin mutanen da ke kawo mana gudun wannan jaji sai suka ba mu shawara cewa why not ita wannan kungiyar ba za ta zama ta jaha ba balmukan a ce ta central saboda sun ga irin kokarin da muka yi kuma muka yanke shawara muka haɗu da mutanen nan muka je babu local government ɗin da muka je ba domin haɗa structure ta 'yan kasuwa ta Kazakh state so gwamnati akwai wani tsohon shugaban 'yan kasuwa na Futuwa shi ya kawo na shawara Alhaji Alhaji Musa shugaba Alhaji Musa shugaba shi ya bamu wannan shawara ya ce ya kamata a ce kungiyar nan ta zama abin da so gaskiya ya yi kokari kuma da shi aka yi ta wannan gobar bayan Allah ya sanya kungiyar nan ta zama ta jasa muka yi mata rajista kuma muka yi ta tafiya da ita aka yanzu abinda maganar da nake gaya maka baka da inda baka da local government din da wannan kungiyar ba ta da tsari sannan kuma sadda za ta zama ta jihar nan zaɓe aka yi a Futuwa zone aka je aka zaɓe aka ɗebo kowace local government mutanen na structure nan da muka haɗa ta yi kowace local government wata zaɓe so gaskiya ƙungiyar nan ta ba da gudunmawa da dama domin idan zan zauna nan ina gaya maka irin abubuwan da wannan ƙungiyar ta yi gaskiya
lokaci ba zai ishe ba amma dai in brief ka san kamar da na ga maka mun yi kokari wajen ganin cewa ita kungiya ta samu waɗannan mutane waɗanda suka samu tunani da gobara sannan kuma an zo duk da haka an ƙara yin wata gobara a cikin central market muka yi tsaye a wannan lokacin wannan gwamnati ta sake gina masu waɗannan kuma ta ba su tallafi sannan an samu wani lokaci a 2015 an yi wata gobara ita ma a nan waje nan bakin gyardin nan wajen fosi yawwa wanda mai girma gwamna Aminu Bello Masari shi ma ya zo ya ba da gudunmuwa takenke tun ma kafin a rantsar da shi ya zo da kanshi a cikin aljihun shi ana rantsar da shi ne sorry ana rantsar da shi ya zo ya gani ya dauko kudi cikin aljihun su cikin aljihun shi personally naira miliyan ɗaya ba su ya ce su su rage raɗaɗi kuma alhamdulillah mutane suka dan amfana da wannan abu sannan kuma daga baya aka sa a gwamnati a gwamnatance kuma aka taimaka musu kuma gyara musu gwaninsu so kaga wannan ba karamin ci gaba ne ba sannan kuma an yi gobara a Funtuwa wannan gwamnatin ta je kamar su uku ana yin wannan gobara kuma gwamnatin nan tana zuwa ta tallafa ma mutanen nan kuma ta gyara musu gwaninsu so kuma duk ƙarƙashin ƙoƙarin wannan ƙungiya ne insha Allah to kamar yadda kai mana bayani akan ƙoƙarin wannan ƙungiya shin a kananan hukumomi yanzu da muke da su guda 34 shin kowace karamar hukuma kun zo kun tsara yadda za ku yi a yi masu zaɓe su ma suna da masu kula da su kamar ciyar yi musu? Ina zuwa na. To masha Allah. Ai lafahara. Masha Allah. Ni dai. An ga Allah nake ga maka ban taɓa ganin ƙungiya da ke zuwa ta yi zaɓe ba. Karara. Kuma ba sani ba samu. Kowa ya yi to ba na san wani ba kaza. A hito a yi zaɓe. Kowa ya zo ya je hukura a yi zaɓe wanda yake so kamar wannan kuma ni dai ban taɓa ganin ta ba ban kuma ce babu ba amma dai gani dai kai amma dai ni ban gani ba gaskiya kamar ina ci gaba da fahimtar da kai kamar yadda kake tambaya ta a wannan kungiya da kake gani kowace local government a wannan lokacin sai da suka yi zaɓe sai da suka yi zaɓe bayan sun rike daga baya aka zo aka yi zaɓe kamar rukun kwariya da yawa kamar kwariya aka zo aka yi zaɓe yanzu ina ma gaya maka yanzu nan duka ba a yi wata last year da tenors da ɗari amma corona mun shirya sanda za mu yi zaɓe corona ta wuta ana yi zaɓen amma wannan lockdown ana dawowa duk local government ɗin da ka sani babu inda ba mu je muka yi zaɓe 34 local government 34 hannun ka zaɓe ko'ina sai da mutane su sai da aka yi zaɓe yanzu ma abinda muke ta kokari ina gurashin muke kokari mu yi na rasa da su waɗannan a zuwa ga wannan yawwa to mun ci wannan kamar yanzu dole ne idan mutum ya ce ya shiga zaɓe irin wannan na ƙungiya da dai sauran koma wani irin zaɓe ne a cikin wannan zaɓen da kuka shigo na ƙalubale ne kuka samu don dole ne a cikin irin wannan nasara da ƙalubale za a same su to gaskiya ka san shi zaɓe yadda yake abu ne mai cin farko financially gaskiya mun samu matsala amma dai alhamdulillah tun da mun yi gama lafiya amma dai ina tabbatar maka wannan zaɓen sai da ta kai ya karkara da ku saboda ka ne sai da zaɓe yake yau to kamar yanzu mu so mu ci wacce irin gudunmuwa yanzu ita kungiyar wannan kungiya ta Katsina central market baki daya take ba al'umma jihar Katsina ai idan ka kalli ita central market ma ai babu wata kasuwa mai girma ta jihar Katsina haka ba da gaske sannan ita duk abin da muka zo da shi na central market suna yi kokari dangane cewa su tallafa mana da ma wasu da ke waje a cikin local government da sauran shaguna ko kuma 'yan kasuwa da ke waje banda wanda ke cikin central market to bilhassali ma idan ka hada aka ce ga sauran local government ai ka ga cigaban ya kai kuma misali yanzu ina dan kungiyar na 'yan kasuwa akwai wasu wanda za su bugi gaba kila suna ganin suna da girma a cikin kasuwar kila su je su nemi wani abu ba tare da sun tuntuɓi kungiyar ba
me ya kamata shi dan kungiya yi in an ce member ne kai a matsayin ku na shi wannan kungiya ai dama idan kana member na kungiya kana da rajistar da kungiya inda ya kamata kai dama duk abin da zai faru mafi yawa ai matakin farko mu ne ya kamata ka gudu fara sanar da shugabanni sai mu ga wannan irin mataki ne za mu iya dauka kuma idan mun kasa akwai inda za mu iya zuwa cikin yadda Ubangiji a share mana hawaye to kafin mu karkara wannan shirin a nasarori wacce irin nasarori ne ba za ka taɓa manta da su ba dangane tun da Allah ya kaka wannan shugabanci na wannan ƙungiyar gaskiya nasarorin da muka samu suna da yawa kaga dai na gaya maka a farkon nasarar ma da muka samu wannan ƙungiya musamman akwai kuɗi da wacce tsohon gwamnati ta ba wanda ya kasuwa don dala miliyan 100 ne yana zai ta ba ɗan kasuwa na jihar kasa 150 sorry dala miliyan 150 wacce ba ɗan kasuwa na jihar kasa sannan ita a bashi domin a tallafawa masu ƙaramin ƙarfi kuma mutane da yawa a cikin jihar kasa suna amfana da wannan kuɗi sannan wannan gwamnatin da ta zo ita ma ta tallafa mutane da kuɗi na jihar idan tallafa ma masu ƙananan jihar kuma bunƙasa su tara arziki a nan jihar kasa inda da zuwan ta abinda ba ta fara yake ta ba da kuɗi ta a nemo kuɗi daga central bank wajen 2 billion naira wanda ta rarraba su a nan cikin jihar kasa ke kuma yan kasuwa yan kasuwa mutu yawa daga cikin su amfani sannan akwai ekonomi sami da aka yi kuma gwamnatin ta shirya shi shi ma nasara ce domin an yi shi ne na yan kasuwa sannan akwai matsaloli na tsaro dama matsalolin su muke son mu fuskanta kaga dai an yi wannan cuta ta corona lokacin da aka shiga na san yan kasuwa da yawa an samu matsaloli an samu koke-koke shin ya kuka ji da wannan lokacin da aka shiga wannan corona kowa ya shiga halin to ai gaskiya la haula wala quwwata illa billah ai ba mu taba shiga yanayi ba a lokacin da wannan shekara da ta wuce ta corona ai ban kasuwa kace ka kunne shi cikin gida wanda shi ya sani idan ya hito gidan shi tun karfe 7 na safe bai ko baki da sai karfe 6 ko 7 amma ka zo ka rike shi ba yanzu ko ba dan jarin dan abin da ya ciniki ya kashe karshe zuwa za ya yi yana debowa ya kila yana sai da ko yana kashe yana tabbatar maka mutanen da suka rasa jarin su a wannan lokacin suna da yawa mun samu matsaloli kwarai da gaske duk da kokarin da ita wannan gwamnatin ta yi don ganin cewa mutane ta tallafa ma al'umma amma dai mu ba mu fata Allah ya ƙara kawo mana wannan lokaci ban fata mu ƙara ganin shi amma muna fata Allah ya sa wannan shekara ta 2021 ta zama mai amfani ga ƴan kasuwa gabanin tsarotin duniya iya na kangara irin hali na sai ga na dauri mu ya da dilani to mula biya ya jauta sama mu dulmi hangala to masu kallon mu kamar yadda kuke ganin muna tattaunawa da shugabannin ƴan kungiyar kasuwa ta jihar Katsina yanzu kuma ga mu da ga mutare da mai girma sakataren wannan kungiya inda za mu zo mu ci sunan shi da kuma me yake gabatarwa a wannan kungiya da farko ne sunana Sani Bello kuma ni ne sakatare na kungiyar ƴan kasuwa ta jihar Katsina mai wakilta Katsina zone a matsayinka na sakatare
ku so mu ji shin menene aikin sakatare? To, aikin sakatare a kowace irin kalan kungiya da ma gwamnati bai wuce rubuta takardu ba da kuma aje su muhimman takardu. Da kuma rajista yi ma duk wani sabon memba da zai shigo a mai rajista da kuma duk kungiyar da ke sha'awar ta tarayya da ita kungiyar shi wanda ke sakatare a kungiyar shi zai rajistar nata. Aje dai muhimman takardu tare da rubuta su a kai su a inda ya dace shine aiki. To kamar yanzu matsayina na ban san yadda ake shiga kungiya ba. Shin idan nazo ya zan yi in shiga kungiyar ku? Kamar misali masu shaguna waje da sauransu ni nake son in shiga kungiya. To amma ban san yadda zan shiga kungiyar ba. Ya zan yi in shige ta? To na farko dai dama ita duk kungiya ko ma wace iri ce ana kiranta volunteer. Ma'ana ka sa kanka da kanka. Ba wai ana tursasa mutum cewa zo kai kungiya ba. Duk ɗan kasuwar fadin jihar Katsina baki ɗaya mutanenmu ne. Amma akwai rabe-rabe kamar kala uku. Akwai ɗan kasuwa wanda ya yarda ya kasuwanci amma bai yarda ya harka ta kungiya ba. Akwai ɗan kasuwar da ya yarda ya kasuwanci ya yarda kuma ya mu'amala da kungiya ta ɗan kasuwa. To irin wannan ɗan kasuwa wanda ya je yana sha'awa muna da ofis kowane reshe a fadin jihar Katsina. Kowace local government muna da ofis namu na kungiyar ɗan kasuwa ta jihar Katsina. Sannan babban office din mu nan shine nan Katsina Central Market nan ne babban office din mu number 1 admin block insha Allah duk wanda ya taba ofisoshin mu dake fadin kananan hukumomi da babban office din mu in Allah ya so ya da idan yazo zai jiya ake register wannan kungiya ko kuma dai in short zai kawo kanshi ya register kanshi zai zo da naira 1000 ne da hoto guda daya zai cike form za a bashi ID ka insha Allah. To na zama cikakken dan kungiya. Shin akwai wani abu da zan mora akan kungiyar? Eh, in akwai abubuwa da yawa da zaka mora in ta more ka amma. Insha Allah. Saboda ita kungiya tana da wani tsari. Akwai wasu kudade da ake biya na ka'ida. Kowan dan kasuwa da ya rajista da kungiyar dan kasuwa, akwai naira 100 da ake biya duk wata. Dan haka ko zuwa kai ka samu wata damuwa ta inda kungiya za ta taimaka ma, abinda kungiya ke fara duba shin kana biyan wannan kudi na wata-wata. Idan kana biyan kudin wata-wata, to idan kungiyar ɗan kasuwa ta je ta kashe naira miliyan 1 cikin hidimarka, to ta kashe madanta ne. Amma idan aka samu baka biyan wannan naira 100 ta wata da ake biya, to za ta je ta taimake ka saboda ka zo ka yi rajista ka nuna kana da interest kanta. Amma dai duk abin da aka kashe in naira 100 aka kashe, to kai za ka kashe ma kanka. Ita kungiyar dai za ta shiga gaba ne a matsayin ta kare ma mutuncin ka a ci ma mutunci. Amma abin da aka kashe kai za ka biya. To kamar yanzu a cikin shirye-shiryen aikin ku na kungiya, shin kun taba samun wani wata bita da kuka yi kan kungiya ko kuma kan wani dan training wanda za ku su mutanen da ke kasuwan nan ko kuma fadin jihar nan? To alhamdulillah, ita bita mun yi ta kala-kala. Na farko dai dama ita kungiya tana da tsari na taro so uku a shekara. Wannan ka'ida ne a kundin tsarin mulkin wannan kungiya. Dole ne a yi taro na jaha da membobi da su shugabanni baki daya a shekara akalla a yi shi so. Ana kuma yin wannan taro ne ana fadakar da juna, ana hidima mutane halin da kungiyar ciki take ciki da kuma abubuwan da ta mallaka financially. Sannan kuma akwai kokarin da ita kungiyar ta yi musamman a samun shi wannan haskin shugaba da ta yi, ko da ya shigo tunanin shi ya za a yi ita kungiyar ta taddo yan uwanta a zamanance. Saboda muna da komai amma dai zamani na neman kuce mana. To don haka ba mu yi wata ba, muka je muka hada alaka da Jami'a Umaru Musa Yar Adua wadda muka hada alaka aiki tare mu da su. Mun kai musu akalla kusan mutum 600 da wani abu, suka ba shi training akan kasuwanci na zamani kuma suka ba su certificate. Wanda certificate din nan da aka bada yana aiki kala biyu ne ga ɗan kasuwa. Zai baka dama sadadi zaka nemi visa ka tafi kasar waje yin kasuwanci, in ka tafi da wannan certificate za a baka wannan visa da sauki fiye da wanda bai da wannan certificate. Sannan kuma bisa ga wannan tsari da gwamnati ta kawo na taimaka ma 'yan kasuwa, duk ɗan kasuwar da za a nemi wani abu musamman a wannan bashin da ake bada marar ruwa na NACEL, sai ka gwada wannan certificate, sai ma dai mai shi ake ba wannan certificate, ake ba wannan loan. Sannan har ya bi hanyoyin da zai samu wannan loan a wadda dole sai da wannan certificate. Sannan kuma ko ba komai
in ka je koda ba dan certificate ba sun dora mu wasu hanya ta yanda za mu mu bunƙasar da kasuwancin mu a zamanance saboda da dukkan mu muna takamar da kasuwancin mu ne yaran mu ne jaran mu ne amma haɗo mu da bayan Allah nan sun gwada mana duk da namu ne akwai hikimar da ake a zamanance abun ya ƙara ƙaruwa kuma abun ya ƙara ingantuwa abun mutane su san shi to gaskiya mun samu wannan da haɗo mu da jami'a Umar Musa Al-Alwa shukran Allah faharar naji da idan aka tabo wannan shekara da ta wuce ta annobar corona to gaskiyar magana kamar yadda chairman yace yana ba ya ce babu kungiya mai irin tsarin kungiyar ɗan kasuwa ta tsana ba amma dai hangen nesan shugabannin ya sha ban mana sauran wasu shugabanni saboda samun imtila'in da ya shigo na corona haka shugabannin kungiyar ɗan kasuwa ta jihar Katsina suka karasa zaune suka karasa tsaye har sai da suka kura aljihun kungiyar nan kaf suka sai ma musamman ɗan kasuwa da aka fara rufewa na daura local government dutsen ma local government musamman su ne dama karamin hukuma biyu da aka fara rufewa a jihar Katsina kungiyar ɗan kasuwa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba sai da ta tsai hatsi mai dimbin yawa ta je ta ba su wa'annan membobi nata da ke garin daura domin rage raɗaɗin shi wannan kulle da aka yi da su da ƴan dutsen ma to kuma ashe duk abin da kai shugabanni na nan na gani da gwamnatin jihar Katsina ta ga ita kungiyar nan ta hidda nata ta je ta yi haka ta je ta ɗauko su ta ba mu katan ɗin taliya guda kusan 500 macaroni 500 olga 500 haka dai komai 500 haka ta ba mu muka bi sauran ƙananan hukumomi wanda aka rufe a lokacin aka rabo annan kaya wanda kuma shukuran Allah fara cikin azumi ne sai gashi wani zai ɗauka ta ji ya ce alhamdulillah Allah ya bani abin da zan yi tuwon sallah da shi to wannan muka lura cewa lalle wannan imtila'i da ya samu al'ummar mu da kungiyar ɗin kasuwa ba ta kasa a gaba ba ta taimake su sashen shirye-shirye na gidan talabijin na jihar Katsina ni da na shirya na gabatar nake cewa ku tarbe mu wani sati don ganin wani sabon shirin.